Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu yi nazari akan na'ura da ake ce mata relay. Relay na'urar lantarki ce wadda takan buɗe ko ta rufe da'ira, abinda ake cewa circuit da turanci, ta hanyar maganadisu take aikinta. Relay ita wani lokacin tana zama a matsayin makunna, ma'ana switch, wadda take ake sarrafa ta da lantarki a madadin a sarrafa ta da hannu, ma'ana a maimakon manual sai ta zama auto ce. A wani jikon kuma relay tana sarrafa babban ƙarfin lantarki, ma'ana tana sarrafa voltage daga ƙaramin ƙarfi zuwa babban ƙarfi, ma'ana za ta iya sarrafa ƙarfi misali na voltage 12 daga ƙarfi na voltage 5. Za mu yi bayani a nan gaba. Sassan relay yana da sassa. Akwai coil, yanda muka faɗa da'ira kenan, yana da da'ira, ma'ana wurin da ake maganadisu ta DC ko AC da suke a wajen. Akwai abin da ake cewa armature, ma'ana ƙarfen da maganadisu take janyowa. Akwai abin da ake cewa contact, shine makunni wanda yake ko ya buɗe ko ya rufe. Akwai abin da ake cewa spring, wanda yake dawo da wannan armature din idan an ɗauke wuta ko in an kashe wutar, ma'ana wannan ƙarfen da maganadisu suke janyowa shine armature. To shi spring yana dawo da wannan ƙarfen ne da maganadisu take kada shi ta nan da shi ta nan da shi, wanda in an ɗauke wuta to shi spring sai ya dawo da shi ainihin inda yake. Da akwai kuma frame, ma'ana ƙarfe wanda yake shine yake rike da sassan relay din gaba daya. Wannan su ne sassan relay baya 5 da muka faɗa. To yana da nau'ika shi ma relay, ba kala ɗaya ba ne. Relay yana da nau'i guda biyu. Akwai electromechanical relay wanda aka fi saninsa da EMR. Shi wannan nau'i na electromechanical relay shine nau'i na asali na gargajiya wanda muka fi sani, sannan yana da sauƙin amfani, kuma akwai AC akwai DC duk yana aiki da su, kuma shi yana amfani ne da coil da wannan ƙarfen da maganadisu yake da wanda ake cewa armature, kamar yadda dai muka yi bayani a sassansa. Akwai kala na biyu wanda ake ce mar solid state relay, wanda aka fi sani da SSR. Shi wannan baya amfani da sassa masu motsi, ma'ana wannan su coil din su armature su waye baya amfani da su. Shi yana amfani ne da transistor da trike da kuma thyristor, kawai da su yake amfani ya aikinsa. Sannan kuma yana da tsada fiye da EMR dinnan da muka fara bayani. Sannan kuma yana da tsawon rai, ma'ana yana daddewa bai lalace ba, tunda shi ba shi da gabobi balle a ce wannan gabar ta lalace ta kawo na kasu. To ba shi da gabobi, ba da gabobi yake amfani ba kamar shi wancan EMR, ma'ana electromechanical relay ba. To da haka wayannan su ne nau'ika biyu na relay. Yadda ake haɗa relay da da'ira shine, misali kana da adino ko kana da sensor wanda yake fitar da voltage 5 na DC, ma'ana na solar, wanda ake cewa direct na solar, ko kuma amma kuma kana so shi wannan 5 din ko mai kama da 5 ya kunna maka ƙwan lantarkinka na gida na NEPA, wanda yake AC ne shi, wanda yake da voltage 220. kaga kenan a Hausa a ce ma voltage 5, ƙarfi 5 ya kunna maka ƙarfi 200
220 na nepa. Wancan ƙarfin sola 5 ya kunna maka ƙarfin lantarki na nepa kamar yadda muka fi saninta da shi, ya kunna maka 220, ma'ana 5 voltage DC ya kunna maka 220 voltage na AC. Yanda ake haɗa kayan da za ka haɗa don kai wannan aikin a relay shine akwai relay 5 voltage na DC wanda yake da matsayin SPDT, sannan za ka samu transistor wanda yake NPN mai matsayi 2N2222, sai ka samu diodes ɗinka wanda yake da matsayin 1N4007, kuma za ka ƙara samun resistor, sannan ka samu Arduino output pin, ko kuma inda na sensor din za ka yi to dai kai ka san da me za ka yi, ko Arduino ko sensor sai ka tanade shi. Sannan kuma sai ka samu ƙwan lantarkin wanda dama shi ake son a kunna. Don haka wannan su ne kayan da za ka haɗa kenan, sai ka ga ka kunna shi. Wannan a dunkulewa kenan. Na gode, sai mun haɗuwa ta gaba. Mu yi follow, mu share, mu like don wasu su kawo.